sanan hannu rabo, sanan hannu karamci, sanan hannu shiga, sanan hannu halacci, sanan hannu a filin yaƙi rufin asiri. Sanan hannu a filin yaƙi rufin asiri. Ya Rabbi ya tabaraka ya kali kalbariya, ya zil jalali dan wanda ka bai maɗaukakin ya, wato Hamidu sarki mai kwagirin buwa. Domin sarrafu bani sabati da kyan biyayya, ka bani dawwamamman izini cikin nazifi. Allahu kai salati ga Habibu Mahamudu, gwanin da kai wa tarbiya kai da kanka adu, sarkin da kai ka tsarkake 'ya'yansa ya wahidu, abokanansa kai musu shaidar rabautuwa du, kai ke tsayawa duk wanda ya ce gwaninsa kafi. Kara da do salati mai hauhawa da tsira, so hauhawar buwayar kadarin ka ya tabara, kun sayyidil wara wanda ya girmuwa da tsara, sa'an halinsa dangin tsarki sanan kiyara, ka sa sahabu wanda akai na isike da zafi, da auliya da ke kan hanyar gabas su tauba, Allah da 'yan jama'at tawagar jikan mu ba, iba ba sidi jan aiki ba faɗi zama ba, kafin faɗi a gabansa ake gani a karɓa, Allah tsare gabansa da bayansa da nazifi. Da sallama na doso kuɗiyan gidan nazifi, alulkisa idan sidi garan ku buɗe murfi, ku bani gaskiyar harshe mai faɗi da kaifi, ku bani lamunin so mai hauhawa ga kafi, roƙo nake da yardar ku ƙara bani ƙarfi. Bara na kutsa kai fata ana na san hannuna, in ce in gaida gwarzon Allah abin yabona, fata nake na burge shi a dukkan lamarina, in samu so da yarda ta yi kunji manufana, na bakantaran makiya Allah da bai cikana, muna sururi iya da ni da 'yan uwana, da doka tambara kai masa bai cika na kauna. Salamu alaika ya mai ya damuwar du, salamu alaika ya mai amsa Mahamudu, salamu alaika ya mafitar alam muhidu, salamu alaika ya rahamani ya shahidu, salamu alaika mai ikon buɗe dukkan murfi. Kafin faɗi da kallo kaɗi mauce mai rubutu, kasa zufa da yarfa guman masu yankatu, wanda duk ya samu yardar ka wasuli ya jibantu, tutar kaɗi a gane Allahu ya wadatu, sarbin ilahu gonar kujira uban halittu, ainihin cida sina mai rama jakar magori, sarkin na gobe alfaharin yau gwanin na dauri, sunan faɗi a buɗe ƙofar rabo da kairi, kalmar isa gaban Allah a zulgula bashiri, ƙarshen tika tikitik shi ne mai cika buri, ya annabin da ke sarai zuciya sururi, ya sallamar da amsawa ke rabauta bayi, ya fa'idar da ke mamaye zuciya da sanyi, ya kaddara da ke ba alam rabo na biyi, ya mursalin da motsi na salansa yayi, ya mai zuwa da shimfiɗar hama da 'yan tabayi, ya salsalar da ta zarce a warware da sauyi, ya zuciya na ɗaukar duka al'ala da nauyi, ya tambarin da Allah ya buga gudan masoyi, ya shugaban da ba a shatawa na salayi, kundin nufi aƙidar Allah farin masoyi, waye ya hau kuce min ɗaya ne da ji da kallo, waye shigo ana taskar rabbi ne ya kullo, waya jido ya zo ya raba arziki ya kullo, waye shigarsa ɗai ya ishi duka kaunu kallo, waye suke rufewa su gano shi ya malalo, ku taho mu je da sauran magana a buɗe farko, sun jijjiga shine wani inda wanda karko, sun
albishir da narko sun yi sun gani shi rabu ya ba isa da iko shi ya isar gabanin wani mursali ya aiko kuma ya gama gabanin arabawa du su ɗauko sun jinjina da neman rakiyarsa tun a farko mai tambaya akwai amsa karkata na baya amsar kana gabana kai dai ka kai ni baya abin batula shi ne yi nufin anan da baya ba dan sa ba da dan adam za a dinga layya tahe rasulu dan sarki mai duban kinaya muhammadun rasulun fina abul bariya in kun fahimta zo mu matsakar a barku ba ya tambaya da mai amsa ke cikin nishadi wani lokaci ya mauta ya haulayi da kauɗi mai ji yana nishadi fuska tana zumudi yaɗinsa na da kofa mai dajiyar mabudi yaɗinsa na hawa ne a cikin isa da faɗi yaɗinsa mai fita da salo ne na so da daɗi yaɗin yabo yaɗin nunin daban zahidi yaɗin fito da soyayyar rabu wahidi yaɗa ya muzambila ya ayyo almudassir yaɗin isa mai nuna da ɗiga jafardi sanan hannu a sallama komai gare shi ya fi sanan hannu bisa gama yaƙi tun a masomi sanan hannu bisa cinye yaƙi babu makami sanan hannu gubar maki sai ta zan makami sanan hannu ke karfafa gargara da kaimi sanan hannu kalma ɗaya ta sai ta zan makami sanan hannu ki sa maki jefar da makami sanan hannu a filin yaƙi jakar guzuri sanan hannu a yaƙi ke ba maza sururi sanan hannu guzuran galba da sauri-sauri sanan hannu a filin yaƙi ta kaita kuri sanan hannu kiran annabu kwanciya da tsaiwa sanan hannu talata ma'aiki da binne kowa sanan hannu ta sanya na doki kifar da kiwa sanan hannu silar raba kuɗa gami da tsawa sanan hannu silar kyauta mu'amala da kowa sanan hannu sila ta zaman lafiya da kowa sanan hannu a filin yaƙi farar da sanan hannu mai sa maki manta duka da sanan hannu mai sanya maza laluban shahada sanan hannu shike hana mai gaskiya saranda sanan hannu shike hana tawaga kaɗan saduda da sanan hannu ake koce kibau aka wuce tsara da sanan hannu ake yaƙi har ana gadara da sanan hannu ake samun jinjinan tabara yakin mu yanzu ba yaƙi ne na takwabi ba amma mu san jihadi har yau ba za ta kau ba mu yaƙi duk ɗabi'un da ba za su zama rabo ba san zuciya ba za ta zamo arziki ga rai ba gaba faɗa da juna ba za ya zama rabo ba mu haɗa kai da jahilci za mu ɗaura gaba neman sani gare mu jihadi ba za ta kau ba kamar yahudu bai kauce ka'idar yabo ba kai ko da takobi yaƙi yau muna maraba in zai faranta ran annabi shugaba muna ba mu burge da shi ne burin mu ba da waiwa da dukiya da 'ya'ya ba su kai takin faɗa ba fansar da ran mutum tuni ba a wai jira faɗa ba aukar ƙaunar rasulu muke ba kawai faɗa ba ƙauna ta mutuwa ba jingirta lokaci ba ƙaunar kashe dubu binne dubu belin su tuba da yaya zan gaya muku ku fahimci su duba ba sanin hannu iwa annabi ga batun a fili a duniya ake yi masa ba a lahira ba a duniya ake yaƙi ba a lahira ba a duniya ake haɗa kai ba a lahira ba a duniya ake ilimi ba a lahira ba a duniya ake tuba ba a lahira ba a duniya ake nema ba a lahira ba in ka san anan ka sai ta tunanin ka kajiya fi ya shugaba bidar soyar ka ne a raina cikan da san ka ya almuɓuɗi abin yabona yarje ka ban sabatin mutuwa a kai na dina ka kula ni
minna sai ta duka al'amura ana samun amina. Dan sayyidi sharba abba ana kaso ya bona sararin kaɗan gidan sidi sharifa arzikina. Dan martaban maza haidar lulluɓan mayafi. sallallahu ta'ala alaika wa ala alika sayyidina Muhammadur Rasulullah.